ba a samun mulki a ƙasar nan ba sai an manta da Allah an cire imani an cire kasa a shirye nake in kashe biliyoyin kuɗi ga mutane ko mai yawansu kan wannan neman mulki ni a wajena in kashe mutum dubu ba wani abu bane ba daɗin gwamnati a hannun kenan sai nake wancan ɓangaren a hana su zaman lafiya a jefa gaba a tsakanin su da yake suna da ƙabilu da yawa a ƙirƙiri wata hanya da za su dinga faɗa da junansu zubar da jininsu yadda hankulansu gaba ɗaya zai tashi rikice su gigice har a yi zaɓe sannan su ankara in ya so daga baya sai a sarara musu babu abin da zai hana ni tsayawa takara kuma insha Allah sai na yi nasara manyan ƙasar nan babu Allah a cikin zuciyarsu ko kaɗan ya nake ganin hawaya idanun soja a land where lawlessness becomes the order of the day. Bribery and corruption a delicacy. Hunger and lack of shelter a trend. The masses poverty ridden. After the success of Wanigeri, Sey Alahira and Mati Delado, the hit team returned with another blockbuster from UK Entertainment. Kasata, my nation. Tunkan na ƙara so nake ta jin ihu ka. Kai da waye haka yo excellency? Wannan fa idan baka so ya kwana ba, wallahi ba zai kwana ba. Sannan kuma idan yau a ɓoye kake so ya kwana, wallahi dole ya kwana a ɗaure. Ƙasar ne za ta kasance cikin mummunan tashin hankali. Kullum sai dai ci baya, babu ci gaba. Ba ka ganin da suke kona mana hotunanmu da kayayyakin jam'iyyarmu. Ku je ku yi ƙoƙarin watsa su. Duk wanda bai watse ba ku harbe shi. Yes. This is an order. Dan Allah karka. Karka mai da mu mara. Kasata. When capitalism gets to the extreme, it doesn't allow an even flow of economic resources. Kasata, my nation. Mashin abin da yake gudana fawa shine yajin kantin likitoci. Ba ni da bukatar zama da su. Baba ka manta likitoci suna yajin aiki ne? Yajin aiki. Allah wajen ran kasar nan ruwan sha ni gagara talaka ai ruwa a garin nan ne yanzu na tsada gona ta ba ta ba da abin da ake ci gidan kasata a few privileged people get rich beyond conscience and almost all the entire people are doomed to be poor wallahi ba ni da kowa ba ni da kowa shi kadai kawai ya rage mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un The rules of the system remains unchanged, and the only way out is to change the system, which results to an urge for a change. Yes, sir. How is this possible with a system like this? Find out in Kasata. We have the community, the tarayya, we have the jaha, we have the local government, we have the dala. Ye mulkin kasar nan, karfi gare ta, babu mutumin da zai dandana ta ya kauce. Mafi yawancin shugabannin ƙasar nan suna da hannun jari a ƙasashen da suke kera janareto amma gyaruwar wutar ƙasar nan ba yanzu ba kasata an Umar Kofar Mazugal movie starring Sadiq Sani Sadiq Jamila Nagudu Rahama Sadau Hawa Maina Alasan Kwalli Tanimu Akau Malam Inuwa Hadiza Muhammad Tijjani Faraga and Alimu in a special role Written by Yakubu M. Kumu, produced by Umar Kofar Mazugal, and directed by the director with a unique style, Yasin Awal. Kasata, a crisis between the law and the system. Watch out as it comes your way. Is the spirit of adventure and awakening. Karatun nan dukan mu ma mun yi shi daidai gurgurdu. Amma namu ne ma yake tashi a cikin babu. Every loss. Wani lokaci abincin da zamu ci ne ma yake gurgurdu. Every failure.
iyayenmu ma ni ma suke sani saboda ba sa karuwa da ba ma taimaka musu. Every defeat babban abin takeice shine ɗan matan nan na zamani ba sa kula, but the zeal to achieve could change this. To shikenan gaskiya ne, amma yanzu menene shawara? Kitty Production, the home of family entertainers, presents Gaman and Dina. Sometimes you don't realize your own strength until someone tries to take advantage of your weakness. Gaman and Dai. Duk umarnin muku. Tabbatar da cewa kun aiwatar kamar yadda nace. Gaskiya jikina ya bani cewa wannan abin da ake so a samu ni hadari ne. Na fahimci cewa masu taurin kai ne su. Young, vibrant, zealous, and having the urge to experiment and explore, they set out on an assignment. Wannan ma ai girmamawa ce. Ai girman mutum a duniyar nan gaba daya. Ya danganta da yadda kwakwalwarka take sauri. Wajen tunani. Ni ma tuntuni ina da wannan tunanin, amma faɗa ni kawai ne. Oh, kana so ka nuna min kai jarumi ne ke. What is the nature and outcome of the assignment? Find out in Gaman and Dai, an Alimu movie produced by Sadiq Ahmed, co-produced by Musti Junior, written by Alfazazi Muhammad and Alimu. Assistant directors Sirius Oscar 442 and Mini Espanol Alfazazi Muhammad Awanwai Abdullahi. Directed by the Whiskey director, Alinuhu. Na so in san sahihin maganar ku. Shin gaskiya ne? Mu shiru. Ba magana ake muku bane? Kuma kai raba kanka. Kai, kai. Gaman and Dai. When a dream is stirred awake from slumber, the spirit of awakening rises. Welcome to the Fadil Amin Show. Headmaster. Malam Ladi ya ji ya same ni a fada. Ya ji ba abin da kake koya musu in banda noma. Ya rara. Kun koya muku, I love you mai gari ba? Ka koya. I love you. I love you mai gari. Headmaster. Headmaster shirin zaman duniya. Labari ne na Malam Ladi da rayuwarsa a makarantar ƙauyen Gangare. Man. Mutum. House. Waye ya fita na? Kowa ke sanya gafushin kai ta baɗan bazawara. Headmaster. Headmaster. Ba a dukan wannan yaran. Sai ka tambaye ni abin da ya laifi ya fito ya aji. Ɗan bazawara ne, ba a dukan wannan yaran. Headmaster. Labari ne na shugaban makarantar ƙauyen Gangare. Kan bazawaran nan fari sai a rubuta da kowane mutum zai ɓata shi. Mahaifiyarka ba mace ba ce? Ta yi muka bari ta. Ta gama ba ni nono. Na sha. Daga kamfanin Express Media Art Nigeria Limited. Headmaster ya aka yi? Na kama wannan da ita kifan ba da ƙoila. Headmaster kana so ka ce ka kama kwarta yake? Kwarta ka su karkada. Ba mu gidan ne ranka da dai. Ni eh karba shahada mu gelbe shi. Headmaster. Yanzu kai kana da 3000 kace na maka kashe kanka. An ji da tunu wannan sai da masu wankan gawa su kwashe. Sun fada kar har ma da nishadi ga masu neman su kyakyata. Ai mutumin nan ustadi ne da idani ciki. Sai da ijanyo min ayoyi 3000 kariya yake. 3000. Ai mun farautar headmaster. Headmaster, labari ne na mai garin Gangare. Are you the district head? Open a bit. Kaga waɗannan fa gaba ɗaya fa jahilai ne. Ba fajin turanci suke.
ka je ka kirawo mini headmaster da mallam Dallaji ku zo nan mu raba abun nan yawa ni ina ji su suna fasara headmaster labari ne na yadda yaran makarantar kauyen gangare suke karba a jika ku ce kore kare ko rai kare na cikin giwa Headmaster Kaji Angon Bazawara mai bada gundarin manhajar ilimi a duke yau ƙarya ta ƙare ƙaryar waye ta ƙare labarin da kuma tsara shi Ibrahim Burniwa Headmaster what's the talk sai anan to ta yi karatu ta hanyar lafiyar nasara ba jagorar shiri Ino Sama Azu Headmaster idan saniya ta haihuwa sunan dan Amari a cikin garin nan wani mai gari ne kowa ilimi Ana mulkin hauka. Ban gane ana mulkin hauka ba. Headmaster, turancin ka daban. The village must give him 10,000 naira cash. Kashi kiji. Kunna marban daki. Shirin Malam Ali Saira. Shiryawa Usman Ma'azu. Headmaster. Talle Ebo Sandi. Sorry sir. Mai garin ne sa? To uwa da ke saniya. Headmaster. Headmaster. We send him so that your children can get better education. Wannan malamin da aka turo ina kunnin ka yake baka ji ya ce bota ba bota a wanda ake shafawa buredi better education dii kawai baki yake ba da umarni Nazifi Asnanik uban ka waye a nauzan Najeriya manu ya ni ko eh uban ka waye a nauzan Najeriya headmaster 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 abun disa na hada ku a gurin nan ba wani abu bane ke amarya ina son nuna miki auren nan baba ni ne na matsa ba kaka ce ta matsa tace auro ki ta zuba kudin ta auro ki to in kin bi ni a sannu mu zauna lafiya dan ko baki bi ni a sannu ba billahi lazi ranan tsaka za ki ga red card ki san ko a cikin bane ana daga wa mutum red card ta zai iwaji saboda haka kin fahimci abin da nace insha Allah sai za a samu tsara ta bangare na kunni gida zan kiyaye to to madalla Allah ya maki albarka to dan ba ku guji za mu shiga tattauna gaggawa wataƙila ba mamaki a gidan mu a saka dokar ta baci kina za a sa doka ta baci a gidan nan gobe ki tashi kaka na'am me kenan kaka so no kenan ba ku ba eh to ko alkali a kotun zai magana kai ke ce court ya kai to kaka magana ce za mu yi akan wayannan mutanen to wayannan ki musu ki sa musu false stuff sai dai na fitar waje suna cewa wasu ne iyayena wannan tsinka ne suke yi kin taba ganin inda kunkuru ya fi giwa hauka ce yi ko kai kai da hankali kai daidai ya isa ni kuma na za ka shi ba ka yawa a to eh an mare ka an mare ka eh shauran mamari to Abun abun ma da ima bai kyautawa yi yayi daidai to kin san girman Allah dan ba sai na babbace wannan kin ganda duk kika waji gare kika wannan an musu gunduwa gunduwa ko an bankare su irin yanda ake wuki gunnan banda ya sai ne banda wannan in ka ci gaba da haka zan karere ya ka anan gidan in tattara ka in zuba ka aiwarka mai amfana banda bakin ciki wanda bai san mutuncin iyayensa ba duniya ce ta ishe ka riga da wani kaka na'am aka raba jiran nan biyu a bashi nashi da iyalinsa ya je ya nemi iyayensa tunda mu ba mu kai za mu haife sheru ba ya je ya nemi iyayensa akan wannan shine zan raba gida ba zan raba gida na ba muna tare ku ne dai iyayen shi bai isa ba ba baba rabu da shi sai ba shi abin ku idan ba kwanan kwanan nan zaki yan kwana kwana ka haife shi kaka saka da zaka ji wa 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 Allah ya sauki har an yi ne lazo gidan nan marko ko dai ka wuce ka ba gidan nan kai a kai wallo Allah me nake ci da baka na zuba ba Allah ha irin wannan dina kariya ka anan gidan zuba ta ba abin da za ka yi mutum ne da lahira kuma me ne wannan
suna na Luba Tarkwasa kamar yanda kuka sani baba Shehu ni na gayyato ka wannan taro tare da duk karuwan da suke cikin gidanka a matsayina na shugaban su kai kuma uba ne ga duk wata karuwa da take cikin gidanka amma har yanzu bamu ji ba idanunmu har yanzu ba su gane mana ba bamu san wace irin hobbasa kake yi na kwato mana yancin sana'ar mu ta karuwanci ba kamar yanda sauran karuwan suke da yanci a sauran kasashen da suka ci gaba karuwanci ba sata bane ko sata ne idan sata ne a fada mana kayan wa muka taba ba ba kamar kalman nan ta da kaman man shata da yake fada kowa gumin sa yake ci amma wanda ba haka fadi kanki tsaye karkwasa a ji yadda riga za ta yi wa mutun ado bata kai fatar jikin sa ba mu ya kyauta a ce duk inda za a tafi a garin nan a danna a tafi da mu wannan abun ba da ku ake ba da mu ake da bi aka yi dukan akuyar kishiya in ta noma ta hauka ce ai da shi ai ta shuka da hankalinta kai ni bagari in ba karuwa wallahi ko bi in wuce ba na yi haka ne dan duk abubuwan da nake kasa ba su wuce wayannan ba ni ne kadai nake ciniki mafi tsada mafi hatsari kuma nake kasa tsiya in shiri ba dan haka baba Shehu yanzu sai ka gaya mana kai muke sauraro ina mun fita Kwarkwasa Hadin waya Alle muku albarka Daga randar da an ce an rufe gidan karuwai Ina tsaye sai shu A cikin kokwaldi kai na naji Zuwa can da kuma jin sha ce mun shiga uku to abin ne kisa da ku kwarkwasa hadin waya da duk wata karuwa take a gidan nan Allah ya muku albarka amin yanda kuka rungumi wannan sana'ar taku ta karuwanci ko da yaushe kuke kokarin yin da za ku kare mun mutunci na to zan nuna muku dan halan ne kun gani abin da nake so da ku kwata da hakarin ku kada wannan zancen za a rufe gidan karuwai ita muku da hankali zan budike inda na inda zan yi duk ta inda zan bi ga na dawo mun da martabar wannan karuwancin naku zan bi kun fahimta wayancan mutanen da suka zauna suka je suka samu manyan gari suka yanke shawara aka yadda cewa za a rufe gidan karuwai kun fahimta zan ɗebe ku zan tura ku cikin su ku ga mutai da ƴaƴan su ku ga mutai da har matan su wanda duk ine mu yin bukata wanda duk in wasu kuka san a matsayi yake bukata yake neman biya inda bukata sun ta biya ku biya musu bukatar su kun fahimce ni abu ɗaya ne za ku yi wanda raina zai ɓaci in kasa bacci in ji zuciyata na daka a ce wata a cikin ku ta koma gidan iyayenta ta guje ni to matuƙar aka yi wannan gaskiya fi sabilillahi ba za mu shirya da wacce ta yi wannan ba to ni ma ina da tambaya fa wannan matsala da ake ciki shi karuwancin nan in yana da constitution a gaya mana idan babu sai mu ƙirƙiro kayanmu kar ka damu dan Allah muna cikin walwalanmu muna cikin jin daɗinmu muna shan yayanmu haka kullum na tsaka gaba ka ce wai an hana karuwanci an rufe gidan karuwai kai ya isa ni ma ina ciki kana ji ina farin ciki yanda aka hana ka kai yanzu haka da ke aka kokarin hana mutum abincin mu hana mutum abincin da ya ka raba ki lalacewanka ya kai iyaka kaka kar ku ki manta
kullun da safi da in na fita. Yar kazan nan zan kawo ki. Amma kuma yanzu farin ciki yayi an hana ka ruwan ci. Shikenan. Allah ya sauke. Ka rasa inda zaka yi aiki. Wallahi gara ka je kasuwa kana gadi. To an ga sanu ku da zuwa. Sanu ku to. Ba za ka tashi ka karbe su ba? To. Ka iyayenka. Tashi bana ka karbi kon karbi kan ne. To ba kina kusa da tsugo ba sai ki taimaka masa ba. Ba hiran ta zuwa. Tana ne abinci nake ci. Iyayenka. Ga babarka. Ga mahaifinka. La ilaha illallah. Kaka, gaskiya ni fa ina son ki gane wannan. Ki daina yawan hadan da mutanen da mutanen nan. Haba dan Allah dan Annabi. A'a, ke dai tunan tashi ne ina son kina kula da ni a hannun ki nan na girma. Amma wa'annan gaskiya fi sabillahi ni a kai ina. Ka yarda ni kakarka. Baka yarda wa'annan kuma iyayenka ba. To ni na haife su. Ke dai so kike ce mun an yi mutan hanya. Shehu, ni na haifi mahaifinka. Baka yarda da shi ba? To har ni ma baka yarda da ni ba. Baba. Na'am. Ya kuri. Inde shehu ne. Duniya ce ta ishe shi. Ta fi gaba ruwa jima. Ki rabu da shi. Ba an anda sai dan ga maka wannan. Ga ya ma gaskiya. Ni nake ganin duniya ne kanta. Yau ma gashi an hana mu sana. Shehu. Allah shirye ka. Shehu ashe aka raba ka da mutunci. Lokacin da mutunci an raba mutunci ya kare kai ka zo duniya. Da kike balala yazo ya isa kimara. I kiran gas. Sai mun ma da gidir. Shehu Allah shirye ka. Sai mun ma. Ya kaji. To ya bazan yi shiru ba. Cewa fa kai zaka kwato mana yancin mu. To ya kyauta abin da kai sai ka zuba mana ido mu mu zo mu zauna wato kai ma ka zauna a rasa wanda zai ceto wani. Eh shikenan kuna gani aka zo masu koriyar damaran nan wajen mota shida ku kuke ga dan gidan ba wajen gurbe ku dalke ni sani a mota ko to kai da ba ka san da su ba ka kuma dauki alwashi in haka ne ai sai ka duba tun daga farko ai shi gini ana barin sa ne tun ranza ne kuma ana haka rami ake ganin abu daya a cikin biyu ko wanda ya fito ko wanda zai shiga kuma mu har yau ba mu ga ko daya ba saboda haka wallahi sai an nemo mafita ko kuma duk mutumin da ya hana garaya gabar da mu kudi da aurewa ni ba abin da ya dame ni bane jifa in ya wuce kaina ya samu uban kowa amma tunda bai wuce kaina ba ya tsaya a kaina to ban ki duk garin a mace ba wallahi ehe ni ka sa na hanya ma wato wallahi ka sa na hanya ba dai ba sa san ra'ayin an ne ba sa so gadagada ne ba sa so ko eh to an gama to ka samu da zani zaka bi ni a'a yau nan kuma an ce da kuturu Allah ya lance ka adalla to yanzu ka zo mu je ni na san dabarar da za a yi zan samu atan guri gyara a dai zahirar ke sana'a muke yi amma a can ƙasa abin da muke to ai daɗin gudu ai shi yake sa budurwa ta tallabi kirji Alhaji eh Alhaji kona lafiya mu tashi lafiya son ne lafiya ka tashi sai mana bakum ya ku bakum Alhaji sine wanda na ga miki yazo yazo sine ya sake zuwa sai na ce barin ka hausi sine ina so gefe da na sagu okay to ya sunan malam en cewu ikon Allah kace ta kwara na ne ashe Allah ba ka bar gajira ah suna da yani suna da yani okay wato a herin fa za ta ji gaba da amsa sunan take na rufe shi insha Allah sabu ta juye take bane da can ni nake irin wannan sana'ar cikin da kake so za kai to duk abin da za a siya sai a ce a jerin fashehu kamar su gishiri su waye da sauransu dai haka abin da nake so da kai ka sani ba na son yau rigima wannan abu taimako ne nake rumfan nan ba kudin haya nake karba saboda haka ku zauna lafiya haramun ne yawan rigima ai haramun ne saboda ku dai ba yara bane yasa yawa amma sai mu yi wa annabi salati 10 makaranci kullu huwallahu kafa 47 falaki da nasi kafa 46
Allah subhanahu wa ta'ala da ta mai safu assalamu alaikum alhamdulillah rabbil alamin ito fatiya amiu ushi ushi alaji kuma dauka sai luba nuna shi shi yana ina ki nuna shi na ga ya miki tunda ai ba tsoro kike ki nuna sakan da za ta yi miki kokawa kana a cikin gurin ganka ko da kwata ce ne yana zuba ba amma tantanka amma kai to kamar da wukar ku be mana sai ai magana kai ne kai wadan kanwata da gagon Jesu ke to ai gundarin baki ba yan ka baka ba mutuncinka kai ne kai kanwata gudun ka da dangin iyakar jika mutuncin ka kai ne ka sa kanwata ta ji gaba ɗaya ta yi nauyi to billahi allazi la ilaha illa huwa in baka yi da gaske ba in ban mai da kan wannan kwata magudanar jini ba Allah ya tsire maka albarka wallahi zan sa ma tsatsarin yadda ake yi da gidan gona gula ta ce mata waso su ina ga ya maka tabbatar ko su yake da ringin motar jaka mutuncin ka dan auzu barin ga yamma mutuncin ka billahi allazi sai ka gane kuranka a garin yaya to komai fa annan aka yi ba maganar fanka taya aka yi haka cha nake abun nan ni ganin sirri ce yai kai ne kai ko ba kai bari abun nan ai so daya ne fatan hanya ta yi ko ba haka ba kana ji yarinya ta shigo tace ta tsammanin gidan matan aure ne za ta kama ruwa nace to yarinya za a taimaka miki ki kama ruwa ta shiga ta kama ruwa da ta fito ni ma sai na kai kamun wani wajen ka ji yadda aka yi to ke nan yi miki kama da gidan matan aure gidan fasikan shine zaki zo ke baje har yi miki ta tabbatar kin kirga gudun fanka ko nawa nawa gida gidan su da kake billahi allazi sai ki gane kuranki sai na tabbatar miki ni zuciya ta tsabu a yi dora mata matsara ko gani kai mata tsara ki a wata sai Allah a cikin ta ono ki za mata iban aka ya mata albakacin tafiya na sare ki na tsaro babban dan auzu dan auzu dan auzu magana kare ai an gama komai sai luba shin baki ga ban ne sai luba baka muka wuce maganan ba eh an wuce wurin kin san Allah yadda kika sake ka kwanta ai zauna ɗaya ne safa miki hidaya yadda ake yin ta ake fassal lambobi a garin nan to lalle sai kin tabbatar da baki na billahi allazi ni aza ku da tsikara da ke fawa ta ka ka ce maka wata to tawadan Allah za ta yi amfani a nan za ta ga ranar ilimi wallahi sai ka gane kuranka kuma sai an yi hakan da kai zaka ga yadda makiro take bibiyar mutun in ya ci bacin ta karshe za a ce sata a gidan barawo sai ta tashi a rance wallahi zaka gane you will too surprise you will be in sensor kanu ka no somebody kaza ko gane ta will ta kana Allah wal mutai na kai ali banga ai da ka batta an kara abin nan me kace in cha nayi da na san ta wajen ku ce ai da ban taya ba ki ba ki a shesha shace ke ban sani ba kai dan jikar uba kai kace waye ka kama ah arinya kamar wayayya amma ashe su kawai so lobiyo ce ke arya bariki da ma ake yi ping bang bong ping bang ba bong ping bang bong ping ba bing bong ping bang bong ping bang ba bong ping bang bong ping Malam Seu, yau ne zaki kasa kaya? Wallahi.
wallahi tallahi yau ne zan fara kaga ƴaƴan nan ai waɗannan yaran Allah musu albarka su suka hada kuɗi suka karo karo suka hada mun wannan kayan wallahi yayi kyau Allah ya sanya albarka amin amin to wai sai mai daga kallon sai mai kallo baya cin jiki dan da yana cin jiki billahi lazi ba jiki ba ba nama ba har kashin mu da ya dade da bushewa da karewa Alhaji Shehu wallahi ka gode wa Allah bare da Allah ya sa aka yinwa halin kowa ya fito ito ai ka san bahaushe yana cewa in jiki da ku yafi kunne dauka yafi kunne abu kunne ji duk ba gashi nan ba masu bakin iyaye duk sun watse sun bar mu ai gwanda da Allah ya sa hakan ta faru da ai duk abin da aka yi kowace mai taushin kafa da waye mai bakin iyaye sai ta yayo kafa ta taho wajen ka kuma ka sauke ta anan kai ne kadai zaka sauke ta to kuma kin san gaskiya kwarkwasa sai ki shiru ki jira ai baka sani ba shi fa arziki kashi ne in ka taka shi to mu ba taka shi muka yi ba har wanka muka yi da shi kai ka san hadin waya babu shehu duk abin da aka gaya mai ba dauka zai ba eh dai ya ji amma ba zai dauka ba dan haka kai ka rabu da shi a'a ai ni fa ban ce muku ba zan ba abin da zan ce muku sai dai gode ku Allah ya gode wa Allah dai isa akai walƙiya kayan kowa ya fito wallahi yanzu ina za a aje maka kayan ba ga guri ku shigo mun da shiga guri ta Ah, duro duro, chen yo. Ah, banana iba. Nani burun zaki, nani zaki. Che, che. Zet chum chum zinchi. Oriya kuto kuto oriya baki. Oriya kini. Ah, ita niki. Food de kuka sabo kuka abun namba. Ita niki oriya kuto kuto. Oriya kini. Malan seu. Bana seu. Kenga, oriya kuto kuto oriya baki wanday. Kubale. Ah. Kuwabina agas baki dana kanga. Awa Ya na fakin kashe mota shi gani to amma ba shi zo mu je tun da an riga an Yawa Wannan kayan gari wannan kayan aka very nice Ya Alhaji Baga ba I Seu. Seu, abinda kina yi ba kyau. Ba kyau kuka da. Kina aje yayin iska ma. Kina aje karuwa. Kina aje dan daudu. Kowa kin aje shi. Kin zo kin dauki koren giya kina shan giya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haba ta yi. Giya. Giya ta zo. Kamru. Haba. Kai kai a wani wani jama'a tun me yake a ce ma na sha giya ai za ka ce gari ne abokan na wani arziki su ne kai ya tsaya garo asiki ina asiki yana wani mai baki baki shi ne asiki dan baiwa Allah nan fa in ka mana tsime ne na dan yace ta yake mana kuma kai ma za ka sha bismillah a'a a'udhu billahi
ni in shagiya ah ni ba zan shagiya ba wo kuma kai kamar da ni shirgin na babu bayan nake wani yanda kullun yana naka sa ka nake kwasha habadan Allah dan Allah jilla ka je kai aikin ka kamar mutum da gure taro kari da sami ko me giya ke biki shagiya kina ba su giya kina sha wai ya ga maka giya ne burkutu ba giya ne ba kar ka lalace mini sana burkutu ba giya ne ba duka kai ba ka sha koko sai idan biki gyara zaki bar rufa na wannan au lokacin da kin zo ko ba ta wana babu a kafa ki kin zo yanzu kin zama dangari kin tara yan iska kina iskanci ba magana ricici ba shi dai karambani kana tela ka wanda ya kula ka kin ji kunya kin bata wa garin ki suna me ba yadda za kai da mu haka za ka kula ka da ruka baro kin bata garin ki kin ji kunya banza ai ba za ka je gode in wannan kina yi wallahi nan gani nan bari mu kai tela bata ni kina nima ina ina gani ina kana fasa mini koko zaki koma koro zaki koma kai ka kashe min koko ba wai ricici nan na tsoro ba koko na ni na lo kana kashe mai lo lo to ka dawo ka zauna lo my friend mu muna mu ba ba muna muna jin dadin rayuwar mu ne ni peace yau dan abzin gaskiya fi sabilla da gyara al'amarin nan wallahi da saki tun fara safiya na fito gurin nan ban rike guri ban rike kudi ya kai 500 kai 200 ban samu ba amma dan berabiyan nan ya karba kudi sai azo wannan tazo wannan tazo ya karba kudi ya fi 10,000 ido na yanzu da fara safiyan nan to shi wani Allah ayyuka ma ciki yayi yafi haka ai saboda haka abinda za a yi ka gane ko maganan wiwun nan cike mun in ka cike mun Allah ya sa na samu me ku samu kudi ne ce niki wataƙila sai mu ruware anjima kaga ba dole ga bane dukan buhun cikin kiki shi aka gane abin da nake so in gaya maka ba yadda za yi ina binka wani gurin kuma sannan yanzu ka sake cewa za ka tare jirgin a hau a tasha in kara maka wiwun nan gaba ɗaya ka dauko masifar rashin cinikin nan kana neman dora ta akai na kina Allah sarki kware kuwa wallahi ba zan bayar ba ai matan naki ba ta rasa miji to shikenan shikenan haka ce ko haka ce ko to a rumfan nan ne ai tare ce ko ban ta yi ta ka fa kiwo da Allah na yadda zan fita in bar rumfan nan ba ta uwa ta ba amma kar ka manta ina bin ka mai tan sai ka bani kuɗi na tunda kai ma ba daga gindin jalla ka fito da gurin nan ba ne ma dan kafin kyal ake kyalla a gurin nan bari in ga ya ma tun kan ka zo nake cin kasuwar wiwi dan haka da ba kai da kai da zan yi ciniki amma kuma to ina da magana gaskiya Malam Shehu bai kamata ai haka ba yanzu idan ka kore shi mu kuma in zamu sha tabar ina zamu je mu siyo ta sai mun yi dogon kiwo kenan to ne a idan ma shi bane amma kuma kowa yana bada gudunmuwa da ya kasa a rumfan nan ka san Allah zan mai iskanci wa za ka yi idan ban je na ga ya baban gwari ba kar Allah ya sa ga annabi kai dan auzin kai ma ba a haka dan Allah dan annabi ka tsaya daidai tsayin ka dan billahi lazi tsiwa tsakanin tsi ta katsiya tsakuri bi tsakan tsinin dan ya tsaye ke tsaya hun kuma kaki za ka tale man daga tawon arewa suke sha sai dai ka ji ka tim biya ta kasa kuma ita dama duniya haka take in aure bai kawo mutum gurin mu ba saki zai kawo shi salama le ko ya ku jo A dupe. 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 Sallallahu alaihi wasallam ya kwana biyu wallahi lafiya Okay. Oh, hopefully, my mom or dad to. Benny. Benny. Ah,
ku ci yayin billahi alladhi la ilaha illa huwa dan iska ne ni tsaka ta dan iska me nayi miki ni za ku zanga zama kuna zagi da yarabanci ina jin an sa ki yawani ejo ka zo garin mu ma handle malam sewu me nayi miki ai naji zagi na kuke a wannan yarabancin da kuke zagi na kuke ni na zage ki wannan magana da kuke da okay yawani file ma handle ya e file kira sai mama layi kace na sage ki kwara kwa okay kori da fuwa baba laye kwata kwata auto ko kwata kwata hakuri shi to oriya kwata kwata oriya baje kenan wannan oriya kwata kwata oriya oriya ni to baje iti odo kwaka mun wannan karfan sai abuja billahi har kuma kuna haji na kai da wannan kalmashin shi mai taka sai kake zagi mata na kake zagi mata na an zage ta baki haifa ko wa zai ne mun wannan ci gaba kai wallahi tallahi idan kuna son ku nuna lafiya ku ku hausa tunda dai ni ne na ba sai hausa ba sai yare mu ne ba sai ba ba sai hausa ba ejo e file joko sibi ba sai hausa ba mun yi hausa mun yi yoruba mu Nigeria ne cikeke Nigeria in ka je auci ka je ka koyi yoruba to mun su koma garin ku to mun ba za mu yi hausa ba nan garin mu ne nan baba shehu na'am dan Allah da Annabi janye hannunka ka je ka dadi mu wanda zaka caci ma dan uwan ka namiji ina ruwanka ina ta umata ke idan kika mun nice daidai ke sai in caci makin mu yi dambarwa mi tsallan bada ke mu fita ta hundan nan billahi allazi la ilaha illa huwa dani da ke wacce ta nuna za ta iya dani wallahi haka dai ni kuma zan da mu yar uwa ta mace ka ba mu mata kai da tabban wallahi sai an dukan mu da kai daga nan hallan tsandan sai an ga wanda ya daure ma gindi a garin nan muna yan gari kun yi sai ku zo ku hana mu tuka sai ke ya fi wannan ka ci kasa abubuwan na cikin ki billahi allazi wallahi tallahi to mu tsoro ne tsoro muke ji wallahi kuma a haka na bukari ki kasa ki kome saboda Hausa yan wanki ne ya kuri oza Allah yayi mu da farin ji yawa duk inda muka je sai an san mun zo aka goge shi su kudin mutane sun zo su ga su hango kuri kau to kuma nan tunwa shi ya kai ziki ai mu kowai mana kankara sai mun bayyana ita ce kowai ci to da kuma wallahi ya yi ai nan saura keken wibin da na aikin sama da cin kudi sai mun zube a nan ha dan baka shugowa me sai gani haka keken dinki iri nawa au da ce mun kai me zan ji da sai zo kamo hannunka zo dora mashi kaji amma da jikan nan mun kaiwa makaho bane me wannan jama me wannan ke kunan ne to ke kunin ki ne abin sana'a sayu ke ba kya suwa zo na lafiya ni ina dinki ke kin siyo keke dinki kin kawo kina sauki miki shi ya amma dai taji kai dai ka ce mu rubu ina ne mun tashi hankali ba gani kai na biyo wanda adda a hannun nan zan sare shi kun kwace maka ya sana'a ce ayo gashi dai abu a duhu dai tunda kin sayo keke diki ki zaki ga wanda ni zai kawo mu je zuwa ni da kai mu zuba wallahi ko me kai sana'a ce ba wanda zai hana ka kasa daya al'umma daya aka ce ko mu kuma dole mu taimaki uban mu shine ba zaki naki sana'a ki tebu kin zo kina yin sana'a irin nawa a to kuma sai ka fada ka mutu a sana'a al'umma dayan kenan hakuri fa wallahi me gani ai ba a masa gafara ko kauci da ka aje ki lokacin ka ba a yi shi kwanan nan naka ji gurin alaikum salam ya amada dinki ne yo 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 nan ayo dinki dinki za mun mallam okay ki jira yawo yazo jira goda ki gaskiya ba zan yi yo nan yo nan yo nan ga wanda nan yanzu nan naki jira ne miki da gori ga ah Allah amin insha Allah rabbi an gama bare ki goda mata ki goda ta
A'a tsaya tukunnan ga ƴar uwarta. Ni bare kwa. In ga da ta dama sabo ne na siyo shi. Yanzu nan nake so dama in bude shi. To. Kai kaga. Kaga ni jibi. Koda wanda sai ke tela ne wallahi ya mun wannan abun ya mini babba kaman zan shiga in je kasi. Shi nake so a rage mini. Ki tsaya. Yarin yana suwa. Alhaji wai mutuncinka hadin waya dakata hadin waya mutuncinka alquran ka burge ni la ilaha wai ani gada abin da yake hadan da kai hadin waya aka ce magani sai da gwaji gaskiya ne to ya a to ai kai yadda baka ganewa kenan in ka zo ga baki ɗaya mai makon ka tsaya ka nutsu sai kai ta wani dube rudewa ruwan ido ai ko in ma ta raba ne ka raba ai dole ne gani nan hadin waya to yaya labari wallahi wai na gani tabbas ne ta naga oda hadin waya Allahu akbar kai yaki ai da gani naga yar ta raba na camri sarfu jam bandina Allahu akbar kai ga hulatar alquran ta dau hannu to fa to yaya akai menene bayani wacan goma ce sai kace an tafi kenan goma ina ma laifi a baka 1500 1500 ga fa 5 din nan din dai nan ji na babban gani kakkai mai da ni shasha mana da amma dai alhaji dai gaskiya kai shiga mota ngo yawa to a cicin gam gashi asha sai rike a cicin gam jam sarfu jam ina zuwa kuma alhaji a ringa bata abinci ko jaki sai ana bashi abinci yo kai dai na ruwanka mu cewa sukai mu dawo gida sai babanmu ya tsaka kuɗin makaranta a banki sannan mu ci gaba da zuwa to zo ku zauna har Allah ya sa ya ga dama ya biya muku tunda to mutumin da ma ba zama yake a gida ba ina zai san an ko ba ka da gadan mutum amma dan tsabar jaraba ina bin bashi kana bin mutane mutum duk shikenan in aka ce kudi ya hada ku da shi in aka shiga gaban ka an shiga gaban ka kenan akan magana kudi kai an dai dade ana ruwa kasa na shanyewa to yadda kika ga kasan nan tana shanye ruwan nan haka mutane a yanzu in suka ci bashin ka ba sa so su dawo da shi alhaji ji wannan burin kunya da kake nan ne wannan fa duka baban al'amari bane a guri na kullun kana bin bashi kullun an karbi bashin ka ko yanzu ba haka ba ga suna an koro su saboda kuɗin makaranta to ba amma dai ba su da imani yanzu saboda Allah akwai akan 10,000 shine ba za a daga min kafa ba a'a alhaji ka ji tsoron Allah kana nufin wai 10,011 baka da shi da zaka biya musu kuɗin makaranta idan da ita ke baki sani ba ko yau muke tare da ke ai su kudi ba sa buya kai ku tashi ku je ku cire wannan uniform din ku fita waje ku je ku yi wasan kasa ku tuba kai gwai wannan kayan ka alalata su a zo a je ai wasa a sha iska sosai ai tsalle kuri ku ta zama a cikin gida tunda Allah ya baku uban da bai damu da ku ba ke sauki suka samu haba je makaranta kawai ka gato ya tsare su da bulala ai ta zabgan yau din nan in suka san sarara sai su ji sanyi
Kash ki ta addu'a Allah isa a biya ni bashin da nake bi wallahi duk ran da aka biya ni bashin na kap zaki ji dadi duk wanda nake bi bashin in suka biya ni dadin nan da ke za a ji shi alquran ko sha ku fasakoko da masu shan na kwalba ni fa harkan nan na fi son a dinga yi ana miƙo mini a ban gane ka rufiya ba sai dinka ba wa ko kuma da aida ta je hokariyan ne ma ka ta je ta ma asara shin ne ba wai na tsoro a duniya ba ka san a fa sama ko wallahi kudi na kutar uwa uwa kudi na je na so yake kenan wallahi lazi kike dai ka lalata sai mu samu tashin hankali da ba ta fa samu ko ba ta ina ruwa na da guwaki ha a yawa dan gwari wuri ya cika chip eh bana wuri ya cika chip mutuncin ka na zamu daga ina zamu Allah ko a buda mun nan a buda mun nan aka budawa yan iska ma na duniya inda ba su da amfani kai dan gwari duniya gaske inje a tunturo mu da ka matsu ka matsu dukiyarka ya labari wallahi labari alhamdulillah alhamdulillah diran da kazo nan gurin diran da Allah ya wullo ka nan gurin da burkutu kai kake kariya ba ka shan sigari ba san dalili ba ni ne ba ka san na karu akwai koko biyar fa a aha ina sane wai karuwata ta kamata aure eh ina na direbi ya zubo mata karka cika wata kasa kar ai hawa biyu ita a giya mota a giya share ne ki kai da kai da abun da za ka gara ta ba hawa eh ana nan ka buɗa kai na laita sannan ka goma kai amma hadin yana da bane dan auzu ka dinga watsa lera a doya a kai wato babban karami yazo kenan kai la ilaha illallah ga fa kwarkwasa nan kwarkwasa dau uwa ki dau jariri kwarkwasa ko kin kashe uwan mutun kine masara na kwata kwata mugun ice kike kwarkwasa ba ke ci ba kin turnike da hayaki kacin burburi kike kawanya kawanya da yaron da ya gani ya daka wawa manya su gani su alatsi ne Allah ya ga miki kwarkwasa dan auzin ruwa ta ba kake mana ne wai sai mun roka dan auzin tun dazu nake jira ka ba ni ma mutan da zafiya kake zuwa sai yanzu za ka yi su wai ni yanzu na basara wa kare ciyawa babu yadda za a yi kwana biyu nan yanzu yan duro sun matsa farautar mu suke kuma sannan in dangai na banzatar da harkar nan aba rigena rigena kun kuma nima din sai na roka kuma yawa adon waya hakuri za a yi daga waje ne na shako iska ta na taho da ita nan da nazo kuma na rasa akan wa zan juye ma na juye akan ka ai makuwa nai ka san cin kasuwa da makiya ya zama lazima ai zaman jangul da kake gani shi fa ba babba ba yaro kuma ni taba nake siyarwa ba kayan sata nake siya ba shine ake kira a station principal receiver Barawan fazo nake ne in ka ji station an ce suspect ya to principal receiver suspect rashin kai yadda za ka yi wake rau ko bari shehu ko yanzu sai bu irai shi ya ce yara ya wara ya koya rashin koya nan sai bu sai bu Yau da goma sai Allah bambanci mu na nuna a sai yau ta gaba yau ta gaba ta gaba ta gaba sau da gaba wai su yi su yi kai dai tara baza ku yawa kan sabul kai wahala ya hujjat mutuncin ka kai da kare yau yaro kawo uba duke Joni gaskiya na matsu kuma kana gani ka san ciki ne da ita kuma ni ban so sai satta ba ma dan dai kawai ina da mara lafiya ne a gida shi yasa kawai zan sai da ita ai da gari fa ya taso
Alhaji mutuncinka nerarka. Eh wallahi. Mutuncinka kadararka. Yaro in ka matsu matsu kadararka. Wallahi matsu kadararka. Darura ce da ni akwai wacce take mai daki na asibiti. Yasa nace to bari in matsu dukiya ta dan kai wa kai na wuce ga bana. I'm going to go to the house. Don't come. Quarquasa. Yeah, I can eat. Driver, I need one collection number. Look at the Sedaka. Yeah, Zoraki, don't want to attend the United Daiki. Aladdin. Don't wish it. Aladdin. I don't care. Cash ask you, what's gay? What's gay? Don't worry. Okay, I think I don't worry, Nani. Look at the homemade of that at the foot of the woman's. I'm going to go to the house. Buki muka zo na ƴan uwan mu almatsutsai saboda haka idan ku masu kunnan kahi ne he ku biyo muku gani he ku biyo ni ku ga inda ran shiga babu wannan mutane ne Alhaji mutuncinka. Eh, mutuncinka duki kadarka. To mai nasibi ka ki saki magani, saki. To. Nasibi ga dai akuya har akuya amma an bari yunwa ta cinye ta. Wannan ya ta nesa ce ko ta kusa gajeren hannu ko dogo. Saboda ka san kowane farashin sa daban ne. Kai ma ka riga ka san wannan dogon hannu ciyayi. Ko rike mu ga abin da za a laliba samu kai fatan dai a samu da yawa tunda kai da sanin ka kasan cewa ba kasuwar kauye nake zuwa inje in siyo kayan nan ba eh yawa to yawa kam to ka gani ka ma samu da ga dubu 3 haba alaji 3 ai ka san balan sayar ma da wannan 3 ba wallahi matsin bai kai in siyar maka da wannan akuyar naira 3000 ba wallahi ina sai bi in maka sai da wannan akuyar 3000 ba za ka sai da ita akuyar da yunwa ta riga duk ta za su ke ta ka daina wannan maganar a kasan nan waye babu yunwa a tare da shi duk gidan da ka zo za ka bada abinci karba za a yi ka san ana cikin geri kuma ni Alhaji in banda ma fa ina son fa gobe zan tafi mai mujiya fa kallon bori ba ma zan kawo ta in sai da ita ba Alhaji kawai matsalar kenan ka isa haka tunda dai ka nace bara ƙara maka wani abu koda 500 rike sai nemo koda 500 ne to me zai hana ka cika hemin 4000 saboda ina binka 500 na waccan tinkiyar ka hanzu kana magana wani kuce nake kudin waccan ba lama cha kai baka sadaka da su Allah ke ya baci rana eh ba me haka da kai ba ai ba za a taba koya wa ido bacci ba a bari ka bari aje cika maka 500 din sai ai maka sadaka da rike bari Allah ya dubo maka koda 5 din ka samu za a cika shi maka
ka kudin mota ka kudin mota jama'a ka kudin fara do kudin mota ku kudin mota ku ko kudin mota harado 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 kai direba ha da direba me faru me faru taya an mun sata ne a wannan mota inna da yayi wa inna da rayu an sace mun kudi da haka wannan wani irin al'amari ne wannan yanzu aka haka ni dai tunda nake harkar na jama'a ya malam babbar kai kana kallo ana cewa an yi sata ba za ka yi magana ba a duk wannan dole ne in tsaya akar makallawa motar nan ka yadda kudin nan to kudi ne ba a sata yauwa ba yadda zaka kazo cikin jama'a kace kai musu sata ya kace jama'a sun wuce 1 2 3 4 ba a kiran sata wannan ko sata akai maka shi hakuri wani abu ne da zai ji maka lahira ya amfane ka wannan ko gaskiya ba wannan gaskiya jama'a idan Allah ya sa ban Allah nan kudin nan ne suka zarme a kasa wani ya gani a cikin ku to Allah ya dauko a bashi baba kar kuma ka jawo ga kudin nan a tsantsin toki a kar ko a ce a koma tasha a gano kudin nan yanda ka fi mutane ta maka na fi karfin na san a ce na gubta kudi a waje ban sani ba kai malam ne na fi karfin mamaki da ka shigo wa mota sai ce an masa sata to shin ma ka shigo da kudi amma ka shigo babban riga dole ne a cikin motar nan aka sace min kudi ha abin da ya saba kuma wallahi direba ina faɗa maka wallahi wallahi nan dan musulmi kenan ko to ko a fito min da kudi na wallahi ko abin da ya faru na yin tun 07 wallahi yau ya kara faruwa kuma wallahi a fito min da kudi na in ba haka ba wallahi duk na cikin motar nan zai ji kuma zai gani baba na yin tun 07 eh a lokacin ma mun da dinkin duniya sai ta sai ta taba kamati a da abin tuka kasashen Afirka wannan musibar ta faru eh ba na rabo da alqur'ani ka san cikakken musulmi eh duk inda yake ba ya rabo da littafin Allah kai mai da qur'ani ni ina da ismi wallahi mutum ya lalace bari mu ga irin bayon da Allah ya lalace ya bayon da Allah ya zama angulu wallahi amma kudi a aljihu angulu nan fa aljihu baka ga alqur'ani dai sai a rantse yanzu a an dawo da direba an dawo da au muje kawai to ka ga ba dan Allah ya muje an dawo da su ba dan almajiri bane kai alhamdulillah ba dan malami bane kai alhamdulillah ya na sa mutanen motar nan sun ma zanga zanga wa wannan magana kuma a batta tun da an dara kudi kuma alhamdulillah ni ko na sa ni ko na sa mutun yayi zanga zanga wallahi har ka ce mutane mutun ni godiya da ne wa Allah da ya zamanto an samu abin nan inda muke kayan wani baya bata inda na gode wa Allah inda na gode wa Allah saboda ni sai na zaba abokan mu'amala nake mu'amala da su cikin ikon Allah an gani to shikenan alhamdulillah 907 mun gode wa 907 direba alhamdulillah 907 in ka ga abin da ya faru wallahi sai ka tausaya karanko wallahi sai ka tausaya alhamdulillah lokacin ba shi ne alhamdulillah ashe kai ne wannan kakkawa ni ne labari da yake lokacin mu zo duniya in dai wani al'amari ya taso kaga duk inda nake bana rabo da alqur'anin nan littafin Allah ai direba kwantar da hankalinka ko abugun kasa zan ganka alhamdulillah ni raki wulatanci wallahi wallahi da malaka la ilaha illallah menene wannan asbance mun zai ni raki wulatanci ye ni raki wulatanci isanci ye ni raki ushari na bari duk wani cikin tiktok da gaba na tunda baka da kuɗi na ce da kata gaba na wannan kuwa kamar wannan ita ta dinga mun sharri wata dinga mun it's every day in the good day sai ta mun sharri why who are you by the way ke me faru ga mu ni dai kaka ban san ki ji zance da na zo gidan nan kullun da daddare siya da ke subhanallah ya ya da na ce ne ni zan iya kawa da duka ya shagi ba lugar tikoti su duman duka su man ba ja bane ba
akwai magani da ake bani nan na magani eh limonia maganin nan na ba plata na madalla bargo you are a good woman I know understandable woman of course you are understandable dakata haka ne na gane ba limonia bane wannan uban limonia legia ne you will see what will happen to you and tell you this ka kauce wannan ba wai ne ah ba shakka you talk later I tell you you come yes idiot bang ping bang ba bang ping bang bang ping ba bing bang ping bang bang ping bang ba bang ping bang bang ping ba bing eh na gaja lafiya lau madalla lafiya kala wallahi abin sigari nan mun banban su ah wani sigareti kaga sai sigari wani sigareti ehe kize ba wana ba wansa baba kudirat ki akwai sigari sigari ga benzin kwaras man wato ku da yake ku ƴaƴan tallake ruwa ne ƴaƴan bakin ciki Bakin ciki ke dan farin ciki sine ago ya dame ki kina farin ciki to kuma dai wallahi ko kuma dan iska da shi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai maganin ka okay to shikenan kas ba da wace na rusawa nan gaba da to shikenan to ki rushe yawo rusa shi gaba ko duduwa kiki taba mu ayi kuni masifa trouble maker ko ka ki ko ka so in ko mutuwa ne ba inda anan za abun ne oh rufa zama naki kware kuwa za bi ne ki anan sewu ba ke sewu ba sewu alaji yana gida lokacin da na kawo ki takalmi bata shi baya sawa zai zo sai durku sa kasa yanzu ya zama gari yana iskanci alade baya ne ni ne irin fashe wai in an zo na ce wai shehu ni ne shehu saboda haka idan kana ta kamar kai gajeren dan iska ne to ni san maran dan iska ne wallahi sai tuntunci wallahi sai mun mare eh yi walo mu ya yanka ne ya dan su Duro sewu. Mesa kin sensa padlock. Abin da yasa na canja muku kulli akwai dalili. Kullun in nazo kai kana fitowa da wuri. Ni kuma na fitowa da wuri. Kullun nazo sai ga ba dai mun minti. Ba gudi. Ba biscuit. Ah, to bai kawai gaskiya zai canja muku kulli. Allah bashi in ka zo ka dinga jira na in nazo sai mu bude ka shiga. Sewu, me kina nufi? Niole. To kuma ni ke kina tara mutane wuri ne. Kina tara masu sa wiwi. Kina tara yan iska. Ni bai sai kaya ya bata, sai ki zaki sai biscuit ya bata. Kai kenan abin da zaka faɗa kenan? Ka hango wannan tara yan wiwi, kai da kake cewa wai gwaji kake yi. Nan ina shigowa. Kana kai haka kana wai gwaji. Kowa ya san yawo mi shine na gwada mata a wurin nan. Bari in gaya ma kai. Kada fa ka dauki karami. Taji. Dan iska inda kake ganya nan da karuwai fa nake ta gidan karuwai ne nake ta ni ne in charge na gidan karuwai zuciyanki ba kyau sayo zuciyanki ba kyau shikenan sayo ki buɗe kofa na yanzu ba sai fa ka buga ba ka san Allah idan kace zaka daga hankalinka a kaina sanadin barin ka shagon nan ya tsawo za ka koma Lagos a kar ni mbe sago wallahi ni na kawo ki ke ki ce ni mbe sago Sago. Afu mi ki. Bani ki nan. Mar zan mashari wallahi. Kabu. Seri. Wallahi zan mashari. Kin dade biki mu seri ba. Ki bani ki ki din nan. Zan canja wannan padlock. Na canja wannan padlock.
ki sake canjawa ki sake canjawa omo la son kuran be tare kuluma shuru ko wancan na hayi ruwa shine kuluma soro na hayi ruwa shine kuluma lum kina cewa na hayi si ba nene na hayi ruwa shi ka kashin ki fada suna mana kai kasan ki fada suna washin shehu bai iso ba har yanzu gashi mai ruqayyan har yanzu bai yi ba wasa yazo eh ko Allah ba magana ba da za a ita magana kuma ni bazan taba ta ba sai ni gidan ta yazo dokka ba za ka taba ta ba ina I do catch malam ka fara aiki ai ba zai gagara ba fara aiki mace ba ta wakilcin mace yakko dokar gida mace ba ta wakilcin mace ina ne yaron nan ya shiga yakwa are kwa ka gane ni aiki na kenan cire aljannu ni da kake gani gunin ruqiya ne na gaske na gani na fada kuma zan baka mamaki yanzu wajen cire wannan aljannu to a amana shehu ne sunan na shehu ina ai ba a shehu dan giya eh kaya a shafan ka yauwa gafara dan gafara dan gafara dan gafara kai zaka fita ko kuma sai mun kullu maka ta bayan gida wala yaqulu qutuhuma wa huwa al-alil wala yaqulu qutuhuma wa huwa al-alil azim wala yaqulu qutuhuma wa huwa al-alil azim karka uwana ne karka uwana ne zan fita to da kai magana kenan to ka fadi daga inda kake kuma kai dan uban wane ne a cikin duk aljannun duniya in ba haka ban kona ka daga Zaria nake suna na Sambo to abin da yi ne Zaria to to me hada ku da ita na shiga jikinta ne dan in taimaka mata zancan banza zancan wofi wani taimako za ka yi tsakaninka da mutum a ka taba ganin wani taimako tsakanin mutum da aljan ka shiga jikinta kana wahalar da ita munafikin Allah ta'ala makareci da kai ga jikinta ne dan in taimaka mata ta ci gasan kamfanin sadarwa na MTN na naira miliyan 10 miliyan 10 karka kona ne zan fita malam Sambo dan daya dan daya malam Sambo ina jin ka ina jin ka kana ji na ka fita daga jikinta ka dawo jikina ita nayi niyyar taimakawa kai ita nayi niyyar taimakawa karka fada haka da raba ka da duniya gaba ɗaya gara ka zo cikina ka rayu ni sai ka taimaka min san miliyan 10 bawan Allah na'am karama kallo ita ne ni da taimaka kuma ko ka kona ni ba zan fita ba ni da abin da nake gani tunda ni ne mijinta me zai hana ka ta goshi idawo kaina alaba shi idan na ciyo gasar sai in baka miliyan 2 miliyan 2 alaikuma billahi lazi jikinka sambo ne ba zai dau aljani ba ni mu muka saba da aljanu da aljanu saboda haka kai hakuri idawo cikina idan na ci gasar sai mu raba miliyan 5 ni da kai daidai wa daida idan shi ya dawo cikina ni kuma na cikina sai koma jikinka ni ban gane na jin jinga ne zai dawo rina ni da nake so sahoro to dan mu sahoro fa to ni ba shi suka kai na so ba shi zama ba duk zabi Allah su rike yi kar ka turo musu kai da ka tashi ko kuma ka bari mana naji duk abin da za a yi mun in ya dawo jikin na sai mu kullum muna to amma na yarda to amma kullum muna tare da kai ba wani abu ba dai mun dora maka da lubu kai ma buje ka muna tare ai ne san fu san goro ne ni to ka dawo jikin na kai
wannan guri mallan sai dai addu'a wallahi sai dai addu'a ya kwa an kararrawa jirgi zai tashi mai shiga kai sauri ka taka mai sau kai sau ko ban tsanta ne kai duro ban gane duro ba shara mun kana sara kura yana bata kaya na kai ka baza kaya dan me ka bari daga guwa ka baza kaya sai ka wuri sai na zo na tsara su na tsamta je guri sai ka saka kayanka mallam sayu bana san su kana na ga yama bana san su kana to harala madane mallam sayu wallahi ma foi tie ma foi tie wa ma foi tie wa wai wai kai ni ne shehu ne ko kai ne shehu sai wa ba kai rin fa shehu ke mallam sayu me kaya ba mallam sayu me rumfa mallam sayu me rumfa yana gida mokas mallam sayu ka ta a gidanta ko kun nan kai dauka ban Allah ga dan waki nan ba garin ku bane ga dan waki na ban gane aboki na ba mokas wanda shine mokas to a shine Eh? Eh, kai makan. Aga Allah yake. In za kai sadaka, kai mu anan kasar idan mutum zai sadaka bai da naira 20. Ta Allah da Annabi ake yi. Kai kina ba da sadaka? Kina ba da sadaka? In za kai sadaka, ka ba da 100. Ungo wan Allah kaji, ungo nan. Ungo. Kai makan ka. Kina bada sadaka kina ba sadaka kina bada sadaka saboda Allah ba kina bada sadaka saboda gani ido yayan da ke magana baka 20 in baka 100 kace ne wa kaina idan bulukiya ce akan ka ni sai in maganin ka ta ta gidanta an kyasa ta gidan nan ka sata a gidanta wannan kai dauka sata a gidanta tallaka ruwa idan haka sata a gidanta Alhaji, kunya duniya dai ka gama jinta, saura ta lahira idan har baka gyara halinka ba, Alhaji. Yan saboda Allah da Annabi Alhaji da girman ka da zuri'arka, amma ka dinga yawo a cikin maye? Haba Alhaji. Yanzu wannan shine abin da zaka barwa ƴaƴanka da zasu yi alfahari da kai? To wai ke haka kawai sai ki aje mutum ki taimaki faɗa kaman ke kika haife shi. Sai ki dinga dora mutum munanan kaba'i saboda Allah. To kunya me naji? Ji kike an kaman da akuye wani koko ji kike na dauki kwabon wani. To na lawa kuma. Wai an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Sai kuma me irage? Ka zauna kana yawo a gari da karuwai a mota. Ka dauki ko FP gige yarinya ka sa wai ita ce direban ka mace yarinya karma wai ita ce direban ka Alhaji. Dinga abun fa da baki san shi ba baki san shi ba harkan nan ta zamani ta bukun nan ba san da kika yi ba harka ta muhammadiyya da kika sani ki tsaya daidai ita amma a harka ta boko ki je ki tambayi masana harka ta boko a cikin harkan nan ta boko akwai sakatariya akwai PE akwai musisi da mistiran ba irin mukami sai inda kaga dama ka saka yarinya a office ka ji tsoron Allah Alhaji ka ji tsoron Allah Alhaji wannan abin da kake yi ni kuma hakina da ka tauye mu Allah ya sani ko ban ce komai ba hakina da aka dani da haka ki ce Allah ya isa kawai in san da niki ki Allah ya san ba yanzu ni ta zama abin zuliya a wurinka. Ban gane abin zuliya ba, mene miki? Ina tafiya kana bi na. Mene miki to wai? Ke ina son ya ruga ko kuma bi zama idan da makaranta. Ke da har abada da rayuwa ba gidan ne yake woki da ke laki. Kai shehu. Kai shehu. Wai a gidan nan ba da iko na ki buta zan yi wala sai a ce to shikenan. So kuke in bar yin sallar.
to zan shikenan haba da Allah in go zaki jini Allah ya amin amin Allah kaka ya zan yi ga kuli ai ya kuli lokaci ne ya kuli inda rai ai ba abin da ba za ka gani ba kina magana ai kaka kina magana ne ka san uwa ne ni amada tana waka ko gaskiya ne ina ba sai ka ci ba ina baya mai daukan tsumagiya in na ajiye tsumagiya nan wai wa yake dauka mun tsumagiyan nan ne kaka ka tsare shi duniya ne ya hakuri ai sheshe riga da wani ya hakuri mun je na kake sai kin dawo ya hakuri kin ji sai kin dawo a da lafiya Ada lafiya kan wani abu ya dame ki. Eh, wannan yaran bai kama da ni ba. Waye bayan ni? Yes! Wallahi mai gida ko Qur'ani zan dafa akan ɗannan ɗanka ne. Kada ki, kada ki. Ban taɓa alaƙa da wani ɗa namiji ba sai kai. Zan laki gudda ki ba gaskiya ne, zan ki ba gaskiya ne. Wannan takuraren na ga cin sun kama ɗaya. To ɗanka ne. Sau nawa shi gura kin da sau nawa shi gura. Bai taɓa shi. Kai ya kike. Sau nawa shi gura. To shikenan kinin ko to na suke ki kama gaban ki da kai wallahi wa inna ilaihi raji'un haukaki wallahi tallahi zaki haka ake yi a dallabe mun magana shi yasa kuka tsaya a cikin ɗakin nan kika takura sai an yi auren nan sai an yi ashe ba ni aka yi auren ba wannan aka yi auren baban naka to kin ce kin gyara kamar su daya ba maki ba maki kuma yana girma dubin sa zai yi lalle kai dai wallahi kar dai a ce kin ga kin gyaran kuwa kin gyaran kuwa baba ki hakuri wannan yaron shi ba da hankali zarki na ma yake kenan da na lalata da matarsa ina ubanka tsaka dare na sha duwan kan ruwa zan shiga madaki kai wuf kan shiga mutoka to baba ki hakuri wannan karan da kafa na da kaina zan yi karan shi zigi dai zan musa mai a kotun billahi ladi tabar ha kun bar zai bar in ka fasa duwa kai ni kara mahaifin ga kake nuna hannu wani mahaifin farto ga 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 wannan kella garaje ko singani kella ko nan singani kwa ya ya to sono je daki sono je daki sai da shiga ban daki sai na ki in shirin wa dai sana fada sai na shiga ban daki cikin dare kai wu ka fada daki To dai hauka ne dai wannan. Ba wani ba na hauka. Ba fare hauka duka. Ba na hauka. Zan dauki mata. Ba na hauka. Ka dauka mana. Zan dauka. Ka dauka mana. Ikon Allah. Sauke musu dan su. Amin ya da. Sauke musu dan su. Sai wani mamma kale shi kike yi ba za ki sauke shi ba kenan? Me fura? Na'am. Yayi ka zama haka kin canja. Dole ce a haba aminiya ta ko don saboda dangantaka da nike tsakani na da ke ai ke ma me rufa mun kome ne ai dangantaka ce ta kawo haka da babu dangantaka shi in aka ce ya fara ba zai so mai yin wannan danyen hakuncin ba zai taba farawa ba to in abun yanka ne tunda yake gobe suna ba shi ya kawo mu ba makomar da a gurinta shine na kike kawo mu kawai abin da ya riga ya fito daga bakin sa ya riga ya fada shi yasa mahaifinta ya turo ni yace in zo in jaddada miki cewa abin da yaron nan ya riga ya fada to za ku gurfana a gaban kotu Allah ya sauke yawa ba za a yi haka ba ba za a yi haka ba dana mu ne akwai hakuri dan Allah ki hakuri
Allah ya huce zuciyarki kin ji ai matsalar da ta riga ta faru mahaifinta cewa ya nene ruwa nene tsaki a aurenta shi yasa duk ya tura mu komai laifin yake ganin yake danganta ni da shi to kuma laifi ba nawa bane yauwa ni hakuri kai na ƙasa shikenan eh ina saurare ha ba wa gani nan zuwa ha ba ku gaida gida a wata sabuwa eh duk abun da za a yi ka gane ku kai su wani lokacin ka tsaya kai ai to duk abun ba yau yau ka gane shi ko eh na gane shi to ai da ma an ce kamar kumba kamar katanta kada amarya kuma kada tsawaye haka tunda har baka je ka dauko shi ba to ga abun kuma dama da shi to ina hannunka to shi rike shi to rabi kai kuma dan rakami akake kowane ne rike ga sauran kayan nan gurin Allah ya ba mu sa'a to wadanna rayuwa ce eh rayuwa ce rayuwa ma ai mutuwa ce rayuwa kai kuma yana da mazaunin sa kai da Allah can ha mun ji kai da Allah mun ji ka jona aikin banza aikin wofi me farin yake nan ne aikin banza aikin wofi me farin yake nan ne aikin banza aikin wofi eh ga abun da dan Allah kaba dan girman Allah dan Allah fake alishi muna dan girman Allah fake alishi Allah dan annabi ka bari haba menene ne dan kuzu galta wannan bai yaro Allah ya riga ya zo da shi cikin jinsa mu ba yadda zamu dole mu hakura mu karbe shi karba abin ka na karba kamar yaya asabe eh asabe da tawa wata ka sani kawata kai ya ce kona da kace asabe ka tabbatar dai ba mai ruwan arziki ce kaya ce iya kaya Allah wallahi Allah na gode maka wallahi na gode maka to asabe kin ji dai iyakacin iya mu abin da yake tafa da mu idan kuma har kin yi na'am da wannan magana to shikenan kowa sai ya fito a kashe boss ai auren nan kowa ya huta asiri a rufa an kama uwar amarya da ango idan kuma baki na'am ba shikenan to sai aje a tara a gaba dama ni banda abin an zaga an sa na tsakiya shi ubana ke kuma kawata ina ne ina hada aure lalala ba ma mu hada hanya da wannan harkar ba tayi gabas na kuma yammacin kasa gabas da gari a to ni gaskiya in dai har kin yi na'am to shikenan asiri a rufa an kama wa amarya da ango ko ya kace baba shehu to shi ne mu abin da ya tara mu a wannan gurin ba yai wani abu ba ba wai dogonin fashi muka tsaya ja ba hada waya to ai kai wannan abin da kai ba abin da zamu ce sai dai mu yi godiya ko kuma mu gode maka duk wanda ya ce kai aure ko ya hada maka aure ai babban masoyin ka ne kab anguwan nan na gano cewa ba ni da masoyi bayan kai da ka kawo min mijin da zan aura so da haka kai abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a ciki in ya tabbata wallahi rayuwar ce ai susar jaki yi min ma baka ba bazan maka ba ke ma na karu da ke abubuwa da dama baba shehu me zaka ce ni dai barin ba ku guri dai a takaice abun ku kanjen ji kunya sai ka abun nan asabi kin ga nan ba wasa ne kan ku kwata kwata ba wasa ne kan ku fi billahi ni da kaninki na cikin kwanta mun a zuciya da ji kawai abun da ku zo in tankare ki in harkin amince dan takaitaccen lokaci a daura mun aure kawai mu je mu zama ni naga tunda ina da rodi na ina da rufin asiri na je gurku abun nan ko ba gaskiya ba kuma ni hangenki da nayi na tabbata kina da zurfin tunani dole kina da zurfin tunani dole ki tunani kyakkyawa wanda ni zan iya murar al'amar nan ko ba gaskiya ba ta cin mai ido daya le kashin tu wallahi tallahi ce ido na daya shantin makobar sa daya kin amince shikenan wallahi to ni dai gaskiya iyakacin abin da zan ci ni zurfin tunanin nan zurfin nan nake wallahi to shehu eh kana ji na sosai eh in za ka iya zama da iyalinka yan iyayenka ka san zaman da za ka yi da su ka ba su girman su ku zauna lafiya ka gane to kaka na'am duk saboda zan yi aure ke wannan magana dan zan yi aure ake wannan magana to ko za ka yi aure ko ba za ka yi aure ba ni dai na gaya maka a zauna lafiya in ba haka ba ko to in ba ka ba to me eh haka to haka eh to kaga haka to haka amma babu yanda za a yi a dinga kakama mu wayannan mutanen
ce wani wani shine wani wani shine ubana ah Allah kaka shehu abinda kake gudu da duniya ta sani ba kana gudun a ce wada ne ubanka ba to tun kana cikin tsumma duniya ta riga ta san wada ne ubanka kuma ko ka yi ko ka so ba ka da kamata ba za ka canja ni bare ni inda kake ini ne ubanka kuma bare ga ma shehu ai huwarka bai amfana kuma wanda bakin ciki da takaici ni dai na afeka ba zan ma mugun baki ba Allah ya shirye ka Allah ya shirye ka wallahi aure ku dole in yi shi in ku ne yoshi akai mata ko kallon ban za mutun yi mata daga kasa ya daga kansa sama tunda ba zai yi miƙa ya daga kansa yabin nan ba sun sai ma mugun duka to ni abin da zan ga maka shehu ba hana ka auren nan ba amma ka ja mata kunne hanyan akuya daban hanyan kare daban yawa bab uwar gida ta wayannan iyaye na ne fa ba su girma ku kuma gagar naku girman ku zauna lafiya aure kuma Allah ya kawo ta a huta ma waje daya in ba haka ba kuwa ba a sake wa tuwo suna tuwo tuwo shehu a kai kin yi wantuwa ga ce ba sunan shi dai tuwo ga tuwon dawa ga tuwon masara to dai iyayenka iyayenka ne dinda ba kuma wani kai a waje kace wai kai ne uwana sai na Safina, Safina, Safina. Safina, Safina, Safina. Sunana Safina, amma an fi kirana da Gimbiya. Amma Safina shine shugaban wannan kasar, wato Alhaji Kabir Sanda. Yace mai wahalar da masu mulki da sarauta. Ni ke rikita masu kuɗi da attajirai. Talakawa kuwa fa na da lokacin su aikin banza aikin wufi na dauka ma gidan masu daraja shi me kake takama da shi wane ne ubanka da har zan zo guri kowa kaga ya tashi ya bar gurin kai ba za ka bar gurin ba tausayi jinkai da adalci su suke siya mutum girma amma ba wannan dabbancin naki ba dama na gaya miki duk wanda ya kusance ki to sai na nesan tashi da barin ciki ba a yi min kishiya Seasons come and go, moments change with time, but roots always remain. Faded Production brings forth another blockbuster. Safina. Hajiya, ina ji muku ranar da za ku zama mabururi a cikin wanda kuke bauta. Let's assume that ba ku sanin wani Ahmad a duniya ba. She turns furious and angry, making a vow. What's her next line of action? Find out in Safina. Dama tuntuni kana tare da ita shine baka fada min ba? Kasa na fara baka kikkiawar rayuwa, na baka dukiyata, na siya maka mota, na baka time dina, na baka attention dina. Ta dade a zuciyata, ba sabawa bace kamar inda kike sabawa. Ka za in boye laifin da nasan cewa kun mun daren dadewa zai bayyana. Get out. Safina, Safina. Sina daren so kai so take ne ke in Allah ya so dan saurayina am sake rana ya kai ne ke goda ba su so ba na yarda so ke sa ai kuka kukan zuciwa taran ai dariya farin ciki ya bayyana ruhi zuciya na aske ka bai bai kayo ka sarka gari na ka garke ba daga ke na kulle ko fata mun fata da ke In ke baki sanin ba da kikiyar yarki ta sani me kike takama da shi wace ce ke dama anan kike rayuwa shine kike hada kanki da ni to ai ina ganin ko karnuka na ma inda suke zama yafi nan matsayi da daraja zan baki duk abin da kike so miliyan 1 miliyan 2 miliyan 3 4 5 10 anything
write it down. Kin yi kuskure. Ni ba jaka bace irin ki. Dan Allah dan Annabi ki hakuri. Ki tafi kawai. Ai! Bakai! Get down! Series of insults, humiliation, and assault become his daily bread. Kwana biyu ya dauke min kafa baya kusanta ta. Ban san me ne masa ba. Dan da cin rufe mun baki. Abba Hajiya. Sabida Allah kan wannan kuna neman kusa mun da mutunci? Ashe dan